Yarinya ki sa kawai mutane su zo mun bakatatan ban shirya ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a, har kin raka su sun tafi? Wallahi kuma mama na raka su sun tafi. Yau wato yanzu Asiya, yanzu mai gari ya waya. Sai da na ce miki idan har mutanen nan za su zo, ki sanar da ni. Sai a san abin da za a yi musu, amma kin tashi kin kwaso su bagatata. Yanzu a ce sun zo marasa abin da za mu ba su sai ruwa. Kai mama, sai ka ce sun zo gidan biki? Ba fa gidan biki suka zo ba. Balantana su tunanin za su kwashi ganima. Duk da dai haka, Asiya abun bai min daɗi ba. Wallahi na ji ba daɗi. Kai ki damu mama, wallahi ba komai. To ba ma wannan ba. A cikinsu wane ne sarakin nawa? Wannan dogon da ya sa malum lemon green? Oh, to, na gane shi. Gaskiya ne, da gani wannan bawan Allah zai yi hankali. Gaskiya. To yanzu kin san abin da nake so da ke? To, tun da dai kun riga kun daɗe tare da shi. Yanzu ki yi ƙoƙari ki sanar da shi cewa ya turo. Ba da mama, insha Allah idan ya zo zan faɗa mishi. Yawwa, to kin ga idan ya turo ɗin sai a samu a tura su wurin kawun ki ko? Mama? Na'am. Har kin kosa in ban miki gida? Ji bakinta. Wa ya gaya miki cewa kosawa na yake bar min gida? Ba haka bane. Kawai dai so nake a samu a garganda a yi abin nan a wuce wurin, ko ba haka bane? Yau na ji kunya. Gaskiya ba zan iya kwatanta miki farin cikin da nake ba sakamakon haɗuwa da nake da ke. Kamar da gaske. Da gaske mana ki haba, ke da ni mana. Kai dai kawai matsoraci ne. To idan haka ne me yasa kake bari ya san halin da ake ciki? Ke da duk abin da zai fito daga cikin zuciyata. Da gaske ne, ba zan miki ƙarya ba. To idan ba matsoraci ba, me yasa kake bari ya sani? Ni din ne zaki yarda wanda su. Ni ne ba. Zaki ne ni ba. Kaga, ko ni ka bari zan sanar da shi. Zai sani mana. Saurin me kike? Saura fa kaɗan ya rage sanda abin da ke faru. Haka ne kuma fa. I love you. Ba damuwa. Za mu yi waya zuwa anjima saboda ina zaune ne saboda ba na so ya zo ya abin ne. Akwai wani labari cikin abokai sun amanar juna. Abokina, me ke faruwa na yanka kaman cikin tashin hankali? Kai dai ka bari kai wani abu ne yake bata min rai. Wani abu kaman me? Shikenan, idan baka yi da abin da na faɗa ba. Na san lokaci zai zo shi zai tabbatar maka da gaskiya. Ƙarya ne. Wannan magana take ba za ta taɓa tabbatawa ba. To shikenan Usman, tunda baka yadda ba, lokaci zai zo shi zai tabbatar maka da abin da nake gaya ma gaskiya ne. Idan kin manta ka, to ƙarai na tunatar da ke. Ba abin da za ya fito daga bakinki don na yarda da ke saboda za ki iya yin komai don ki raba mu da ita. Tabbas, na san hakan ya faru a baya Usman, amma ina so ka sani ko da hakan ta faru a baya shiri ne tsakanina ni da Asiya. Kin ga kawata mu yi maganar nan, kin ga dare na ina son in tafi gida. Kawata, ki kwantar da hankalinki. Wallahi Usman yana matukar son ki. Kin san asalin su abinda ake magana da so? To yana son ki. Nayi babu yanda ban yi da shi ba. Gaya miki ya kekeshe zuciyar shi fur bai san wannan maganan ba. Dan haka ki daina wani tunani ko wani fargaba, ki tsaya zuciyanki ɗaya ki so shi dan wallahi yana son ki. Yanzu kawata kina nufin maganar nan da kika gaya min gaskiya ne? Sosai ko kun sa miki recording din ne kiji. Kunna min. Ki kunna min dare na ina son in Kai ki damu kawata. Sake ji.
Amma kuma sai na ji na kamu da sanka da gaske daga gwaji. Tunda na lura da idanuwanka sun rufe a kanta, sai na ja baya, amma duk da hakan bai hana ni na ci gaba da bawa soyayyarka kariya ba. Shi yasa naga wannan cin amana na faɗa maka. Okay, dan na karɓi soyayyarki ko? Idan kuma kana da bukata, ina da recording din komai a cikin wayata, har da magana da muka yi ni da Asiya, na san idan ka ji muryanta zaka tabbatar. Ke dakata. Bana bukatar magana komai a bakinki. Kina yin magana ne dan na karɓi soyayyarki, amma kuma duk wani shiri naki ba zai taɓa tasiri a kaina ba. Dakata. Ina so ka sani, tunda har baka yi da magana ta ba. Idan ka je ka same shi, ka umarce shi da ya baka aron wayar shi. Idan har ya baka lokaci guda, to tabbas ka karyata labari na. Idan kuma bai baka ba, to yana kokarin goge nambanta a wayar sani. Ko da yayi hakan, ka ansa kai kokarin tura sako. Ka jira ka ga ansar da zai dawo baya, a lokacin zaka sha mamaki. Sai magana ta gaba. Ina so ka fahimta, idan har ka je gurinta ba tare da shi ba, yanda take yawan maganganu akan shi, har take son ganin shi da idanuwanta. Wayannan abubuwan da nake so ka lura da su, idan har kana tsaka fahimce su, na san sun isa kaidi da maganganun da nake faɗa ma. Sirtan ban aron wayarka. Abokina wallahi kaga wayannan ko ta mutu wallahi. Yanzu ne ta mutu. Amma abokina me zaka yi da waya? Dama wani hoto ne na so na tura, amma tunda ta mutu ba komai. Wallahi ta mutu ka ganta ne. Ba komai. Gaskiya ina cikin farin cikin ganinka. Allah? Da gaske. Ni ma kamar yadda nake cikin farin ciki kenan. Aha. To, da baka son ka gani ina farin ciki ne? A'a, dama ni na fi son haka kullum in tarar da ke cikin farin ciki da annashuwa. Gaskiya ne masoyina. To amma ya naga kamar ranka a ɓaci. A'a, ko kaɗan, raina fresh yake. Ko dai. Ko dai me? A? Ko dai kamun kishiya. Kishiya kuma ba ta cikin tsari na. To shikenan na yadda. Kaga dai yanzu kwana biyu ba mu fita shan askirin ba. Ya kamata kuma mu fita mu je mu sha askirin ko? Gaskiya ne, ke ma ke kawo magana, ya kamata gaskiya. To wata rana ya kamata mu je kenan? Gobe. To, gobe? To ba damuwa, Allah ya gwada mana. Ni ma yana farin cikin haka. Ya kamata yanzu ki shiga gida. Allah shi gobe in zo sai mu je mu sha askirin. To shikenan ba damuwa. Amma fa ka kula min da kanka sosai. Ba ki da matsala, dama ai ni naki ne. To shikenan sai an jima. To ba damuwa. A gaida gida. To shikenan. Akwai wani lamari cikin abokai, sun amanar juna da yaudarar soyayya. Abokai, abokai. Ina so ka sani, tunda har baka yi da magana ta ba. Idan ka je ka same shi, ka umarce shi da ya baka aron wayar shi. Idan har ya baka lokaci guda, to tabbas ka karyata labari na. Idan kuma bai baka ba, to yana kokarin goge nambanta a wayar sani. Ko da yayi hakan, ka ansa kai kokarin tura sako. Ka jira ka ga ansar da zai dawo baya, a lokacin zaka sha mamaki. Sai magana ta gaba. Ina so ka fahimta, idan har ka je gurinta ba tare da shi ba, yanda take yawan maganganu akan shi, har take son ganin shi da idanuwanta. Wayannan abubuwan da nake so ka lura da su, idan har kana tsaka fahimce su, na san sun isa kaidi da maganganun da nake faɗa ma. Amanar juna da yaudarar soyayya. Abokai, abokai. Da a ce magana Husna gaskiya ne. Da nake wurin Asiya, da ta tambaye ni ina shike. Amma ko ta kansa bata yi ba. Hakan ya ƙaryata maganar ta kenan. Da na yarda da maganar ta, da yanzu na ɓata da babban abokina kuma aminina. Kai, Allah ka shiga tsakana da irin su Suna, domin shaidanu ne a cikin al'umma. Abokai a cikin abokai, akwai wani lamari
cikin abokai sun amanar juna da yaudarar soyayya. Abokai, abokai sun amanar juna da yaudarar soyayya. Abokai, abokai, abokai. A'a, Usman kenan. Kana nan kenan ya aka nan ka zo nan ka tsaya kai wani iri. Kamar ya kin gani wani iri. A'a, menene daga magana menene me sauna ka yi shiru? Usman ya naga ka zo yau kofar gidanmu baka sanar da ni ba. To kuma dan zan zo kofar gidanku a ce sai na sanar da ke. Abokanai dai su ne wanda suka yarda da juna. Abokai, abokai.